Waɗannan dai su ne fina-finan da Algaita suka fassara a cikin 'yan kwanakin nan. Alƙawari, Dokin ƙarfe, like dukkaninsu wasu manyan fina-finai ne wanda suka fita, wanda zan iya cewa dukkan wani mai kallon fina-finan Algaita ko in ce masoyin Algaita zai so a ce ya kalli fina-finan nan. Shiri ɗaya bayan ɗaya. Fim da ya yi Alƙawari ɗaya ne daga cikin wani fina-finai wanda ya yi matuƙar kyau, wanda aka yi shi a game da fannin soyayya mai ɗaukar hankali. After da ya kasance like wani mutum ne wanda ya kasance baban shi ya kasance lauya ne, me ya haɗa su, wani 'yar hatsaniya ta haɗa su after ya bar gidan. Yana kuɗi a hannun shi, ma lauya ne masanin doka, amma kuma mutum ne mai karya doka. Domin yana zaune ne a wani ƙaton gida na haya wanda yake aikata dukkanin abin da ya so, wanda su kuma 'yan hayan nan suna da mutane na kirki, kuma ce yawancinsu duk mutanen kirki ne. Baban jarumar ya kasance mutum ne mai irin zafin ɗabi'an nan, kuma ce like mutum ne mai irin ɗabi'u wanda za su iya kasancewa kamar mutum ne mai sauyi akan abubuwa irin na addini da kuma al'adu. Haka dai ta kasance a cikin wannan fim na wato Alƙawari, wanda za ku ga abin da ya faru a cikin wannan fim ɗin, duk wanda ya kalle shi. Dokin ƙarfe ɗaya daga cikin fina-finan manyan jarumi wanda ya yi Pushpa na ɗaya da na biyu, ya yi fina-finai da dama, wato Allu Arjun, wanda ya kasance na ɗaya daga cikin fina-finan shi ne na biyu yanzu a ƙasar Indiya, wanda ya fi kowanne kawo kuɗi da kuma karɓuwa a ƙasar Indiya a halin yanzu, bayan fim ɗin Dangal da ya sha gaban shi. Wannan fim na Dokin Ƙarfe da yawa daga cikin wasu sun kalle shi, amma dai na san da cewa za ku so ƙara kallon shi. Dokin Ƙarfe dai ɗaya ne daga cikin fina-finan da ya kasance fim ne wanda aka yi action, waƙoƙi, soyayya, ahali, comedy, abubuwa da dama dai a cikin wannan fim ɗin na Dokin Ƙarfe. Ga duk masu buƙata ga lambar waya nan, ba tare da ka sha wahala neman wannan fina-finai ba. Alƙawari, Dokin Ƙarfe da fina-finan Algaita wanda suka fita irin su Babbar Yaya, Sambaɗe Baɗe, like da sauransu dai, har Sultan da sauran kamfanunuwa. Kira mu ko magana WhatsApp ko Telegram domin ku amshe kallon fina-finan.